kuma da shekara 50 sannan aka fara jin labarin ya akai janaizarsa la kafirai la yahudu la munafikan lokacin duk ba su fadi wannan zance ba da matsala ko babu to shine tambaya ta biyu masu cewa sannin abin ne ba ai ba ilimin abin ne ba ai ba to mun na itirafi ban sani ba su sanar da ni meye hikimar wannan labarin da aka yada lahin duk daya ne wannan maganganu suna na babin cewa annabi ya cika yana wayo mutuwa wayo mutuwa mutuwa na da ciwo mutuwa na me fikin karkashin sa sun iya kawo wani abu sha'arawi da kafin Allah ya shirye shi ya gane duk da ina gyara akan batun Allama mutawalli sha'arawi ina gyara akan lafazin da nayi amfani da shi na cewa yi taraju'i daga kalmar da yi a gaskiyar magana bayan da aka kawo min maganganunsa na ji da kunne na sai na fahimci tanaƙudi ba taraju'i ba ne ba taraju'i ba magana ta gaskiya kamar ma ya mance da wancan jawaban nan yadda bidiyon ya nuna a ƙarshen rayuwarsa ya shi ya tsufa sosai hira yake da ɗan jarida ne mai tambaya me za ka ce kan azabar kabari sai zama na yi ta ƙoƙarin daidaita abin da hadisai suke nuna ko tatsuniyoyin da aka ce hadisai ne da waƙi inda a lokacin hali ya nuna shi yake kai ya gane waɗancan hadisai ba gaskiya ba ne taraju'i shi ne ka fito ka ce waɗannan hadisai da a baya ne fatawa da su jama'a ina shailanta muku cewa na dawo daga kansu ba gaskiya ba ne ga gaskiyar magana to shi ne taraju'a amma fatawa ya yi ba tare da ya kore waɗancan hadisai ba wadda tanaƙud ake cewa da wannan sai yake nuna cewa ai lallai abinda nusus suke bayuwa gare shi ba wata azaba la azab qabla alhisab ba wata azaba da za a yi ta ga gangar jiki kafin yin hisabi azaba ga gangar jiki za ta faru bayan hisabi ne kun ga an samu tanaƙudi ne wannan amma alhamdulillah dai cewa daga bakinsa maganar ta fito kuma ina da bidiyon sanda kuma nake taimakon intiƙadi naqdi da ta'kibi kan maganganun da yayi a cikin alhayatul barzakhiyya ban san yayi wannan magana ba da yake gaskiya ɗaya ce gashi a ƙarshen rayuwarsa bai bar duniya ba yana faɗa abin da nake faɗa amma kafin yanzu a sami bidiyonsa yana faɗa da yawa za su kalli waye kai kama sha'arawi to shukarin sha'arawi ilimin sha'arawi gogayyar da sha'arawi in dai banda kawai tsaurin ido kai yanzu kake cewa sha'arawi kaza gashi sha'arawi ya tsinci kansa a rantsin da yana warware waccan magana da yayi ba tare da ya sani ba na ji ta da kunne na yana nassanta la azab qabla alhisab ba wata azaba ga gangar jiki kafin hisabi sai dai ga ruhi haka kuma ya faɗa ƙari kan wannan ya kawo ayar annaru yu'raduna alayha guduwan wa ashiya da ita ake masu mun inkarin maganganu na ce akwai azaba kabari akwai azaba ita ya kawo gun kore azaba kabari dama kuma na gaya muku ban tabbacin ya faɗe ta ba kuma littafin sama zai faɗe ta balle in gani shi a lokacin yana magana akwai azabar kabari da ayar wannan haka na faɗa muku na ce ni wannan ayar da nake kafa hujja da ita babu azaba a kabari babu azaba a kabari kwata-kwata sai dai ga ruhi sai gashi sha'arawi yana faɗarta yana kora azaba kabari da ita ya ce mai ayar take nuna tana nuna alu fir'aun da aka ce ana bijirar da su ga wuta safe da yammaci ranar kiyama kuma udkhulu alu fir'aun ashadda al'azab za a ce ku shigar da su mafi tsananin azaba to inda muka dan sha bamban da shi shi yana itijaji da wannan aya gun kore azabar kabari ta fuskar cewa aya abinda ta ce bijirar da su amma shigar da su ciki aka ce tseren alkiyama kenan azabta da ake bai wuce ta nuna wa ruhinsu makomarsa
a wuta ba wannan firgicin shine azabar da za a yi ta mai har sai ran kiyama kuma a shaddal azabi shine udkhul ud ya ayatace e adkhilu ne ko adkhilu ala fir'auna ashaddal azab adkhilu ala fir'auna ku shigar da su to ashe shigar da su sai ran kiyama a yanzu kawai majigi ake musu ana furgita su suna gani yake cewa to wannan kuma kabiliyar ruhi ce jiki ya zama kasa ruhin su ake nuna wa makomarsa sai ya furgice to azabar kenan a shaddal azab kuma shigar da shi ciki haka ya faɗa to ni na yadda da wannan tarifin nasa da yi kuma na ƙaru da shi amma a gaskiyar batu ma ni ba ta nan na kalli ayar ba hujja ta ce ita wannan ayar koyar azabar kabari take shine alu fir'aun Allah ya tabbata mana alqur'ani ba bude ba biyu ba cewa dilmiyar da su aka yi a ruwa ruwan teku ne ya haɗe su ba wanda aka yi wa kabari ba wanda yau in dai sharadin yin azaba sai a kabari to wannan al'azabul adana din da ake faɗa bai dace a yi musu ba domin su ba su da kabari ashe irin azabar da ake musu ba a kabari ba ita ce azabar da ake wa wanda shi ma mai kabarin ba a kabari azabta ba inda ake wa musu wannan azabar a nan ake wanda yake cikin kabari shi ma da na kabari da wanda ba a kabari nau'in azabar ɗaya ce ba a buƙatar kabari don yin ta kinan ba jiki za a yi wa ba maganar ruhi ce wannan ayi abin take nuna kawai shine ja ba a kabari ake azaba ba da a kabari ake wannan azabar da ake faɗa ne wa alu fir'aun to da ba mahallin yinta domin sharadin yinta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na faɗa muku a rayuwa bayan mutuwa cha daga ganin magana nan ba wahayi ba ne shaci faɗa ne shine yanayi ɗaya ake ta faɗa kai ka ce duk mutane a yanayi ɗaya suke mutuwa kuma duk mutane a yanayi ɗaya ake jana'izarsu ya kamata idan alimul gaibi ne ke maganan nan a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo mutum nawa ne ya mutu bai da kabari nawa ne ya mutu a gobara ya kone kurmus nawa ne namun jeji suka cinye nawa ne wani abu ya salwantar da shi ba a yi makabari ba kenan su tunda ba a yi musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin to zo kenan wato maganar ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari sauran wanda ba a yi kabari ba ya sallame su ya sauke alkiyama da hisabi daga kansu su banda su domin duk maganganun da suke na magana har su tashin ma duk iya abin da ya shafi iya na kabari ne duk maganganun ko ba ku fahimta ta to kenan duk wanda ba su da kabari fa ba su a sauran lissafin zance ba magana azaba kabari ba har tashin kiyaman ma ba su to kwarai zai zama duk wanda kenan masu kona gawarsu su sheke ta suna da gaskiya saboda shi iya ta'arifin qur'ani a waɗannan tatsuniyoyin hadisai magana kabari kadai suke ba wani yanayi da aka togace banda magana kabari wannan ya nuna mai magana mai karamin tunani ne ke ba ubangiji bane ba wahayi bane wahayi ba zai zo a kuntace haka ubangiji ya fi kowa sanin bai shirya a mutu ta hanya ɗaya ba bai shirya a makomar kowa ta zama kabari ba ya sani akwai billions na mutane da ba a kabari aka yi musu makwancinsu na ƙarshe ba billions kuma suna nan cikin duk abin da za a yi wani kabari za a yi musu to da su ma'ambatansu zai zo inda Allah ne ke magana inda gaske ne maganar kabari da tanadin da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya Qur'ani ta nuna shi tun daga Baqara har Nas ita ayar da suka makalewa ita ce wannan sadda nake muku karatu na ce ni kuma wannan tana cikin dalilaina na cewa ba maganar kabari ba mu domin gashi a waɗanda ake cewa ana yi wa wannan azaba su ba su da kabari ashe ba magana kabari ake ba ko suna da kabari alu fir'auna ba ruwa ne cinye su ba ruwa ne cinye su duk kabarinsu yana cikin teku ba mai kabari a cikinsu saboda haka kun ga shi al'allamatu sharawi rahimahullah ga ta yadda ya kalli maganar ta zama ƙari kan abin da ni na faɗa ya kuma ƙaro na sa hujja cewa yi ura dunan nan take nuna ba sa su ake ba nuna musu ake domin adkhilu ala fir'auna tana nuna shigar da su sirar lahira
amma azabar kabari me yake fada komai na lahira in ka tsaya sai ka daka ta masu magana azabar kabari da ni'imar kabari altashi alkiyama bai da wani amfani bai da wani kawai bata lokaci ne duk abin da za a yi wa mutum a aljanna an fadi akwai shi a kabari duk abin da za a yi masa a wuta an fada akwai a kabari uwa uba hisabi zaka ga bai da wani amfani an zo an gama komai an rubuta an maka hukunci to dan auna ran lahira na'am jama'a tibka da ruwa ta yawa kallan kafin a zo ga nan ga karamin hisabin da aka fara kai rai har gaban zatin Allah aka yi wa rai ko ba ku jina har gaban zatin Allah aka ce in ji Bara'u ibn Azib an tafi da rai an yi protocol da zuwa karshe dai yadda kuka sani za a je gaban Allah a yi me yagwa a tantance har Allah ya bada umarni ko rubuta shiri cikin illi na an gama kuma adilka kitabun marqum ya shadu al muqarrabun tanaki an gama muqarrabun ulaika al muqarrabun fi jannatin na'im sullatun min al awwalin wa sullatun min al akhirin ala sururin mawduna muttaki'ina alaiha mutaqabilin yadufu alaihim wildan mukhalladun bi akwabin wa abarik wa ka'asin mimma in la yasadduna wa la yunzifun fakiyatan mimma tayyarun wa la mutayrin mimma yashawnu hurun inun ka'amsal al-lu'lu'i al-maknun wa jazaa'an bima kanu la yasma'una fiha laghwan wa la ta'thim illa qilan salama salama muqarrabuna fa ni ga matsayin su kuma an ce a sashi illina illina muqarrabuna muqarrabuna ga matsayin su an fa abin hadisin bar wannan kararar rubuci wasu kuma a dawo da shi kabari kuma mala'iku su zo su yi tambayar sa mara boka haula wala quwwata illa billah ya guce duk wannan a kabar da gashi an fada kuma a dawo da shi kabari dan ba a san da ma za a tambaye shi wai ma mumini ne ya ma yadda akwai Allah da kansa ne yayi hisabin a sama aka ce za a je da shi gaban Allah ya sa a gama tantance shi a ce ku sa mun shi a illiyin nan canaki haka yake hadisi kuma sai a dawo da mala'iku su caji aikin da Allah ya sake nasu ya ilahi hadisan kana kallon su karan da suke gasan tatsuniyoyi ne kawai kuma gashi alhamdulillah karatu yayi karatu yanzu su salafawa da kansu suka zakulu wannan libarbar da na sake ta akan madigar su cewa Bara'u ya bada ba fa duk abinda muke ga muku muka ji gun annabi ba labarai ne mu muna can muna kiwon raƙuma mun da ake gaya mana muna can mun giwon raƙuma mun da ake gaya mana mu kuma mu gaya muku ca nake an yi wannan kuma hadisin da ya faɗa ce nake nan abu ga imani ban da tuya ta je gun da ba a wasa kun ga wasa yana Buhari na nuna muku ya faɗi me ake a makabarta ba ɗaya daga wannan tatsuniyar shine nake ta shan gaya wa duniya wallahi imami mana imamu Ali bai cutu ba da wannan juya baya mu muka cutu addini ne cutu yanzu ku duba lafiyar riwayarsa ku duba ɗaya a gefe ƙazantar ɗayan riwayar da annabi ya ce ga zaɓi na zaɓin Allah mafitar ku lafiyayya aka sauya aka zo ana karɓa daga gun wanda suka faɗa ki zubar da lu'lu'in ilimin suna kiwon raƙuma wasu suna gun kasuwanci da siye da siyarwa suna tafiya gun mutanen da ba a san su waye ba su karɓo daga baya kuma a karɓo su so dalilu yusawu wala lan tadillu in tamassaktum bihim ila yawmi talqawni ladal awdi andubu amilu ila haysu dalilu yusawu fama li hasbun bil kitabi siwa iza
أضيف إليه الآل لا حين تشطبوا أميل إلى حيث الدليل يصوب تانيكي كراتين كينا يانزو بيه فوتو فيلي با يا دان وانا نمو غزكا جاوغا ينا جاغاش كراتين نمو كيمو عند annabi yace kullun yace ku karba yana fada lafiya ga inda suka karwato suka yi tasharhi suka tafi can suka bar masa nan shi kuma ya fada cewa su abubuwa suke dan da shi kuma yace duk motsin da akai da ni akai duk wani mutum da ni aka dama babu yace rintsin da aka shiga babu ali a gaban Allah aka fara a gaban sa aka kare na san na dare na san na rana na san na bazara na san na damuna na san wanda ya gabata na san wanda ya jinkirta na san na makka na san na madina babu wacce ba a gaba na aka yi ba aka bar shi ko ba maganar annabi cewa ku kama gashi ya kama hannu ya daga a wata irin wannan a gaban mutum 120 kawai iya cewa ranan komai a gabansa aka yi kadai wannan bata cancantar da shi a sa shi gaba ba mu ba rigimar khilafa muke ba rigimar kwa matsan da tarkacen da yake cikin littafin hadisi shine ya jawo wannan zancen ni da nake ba ruwa na da zancen khilafa ni ni akan wannan kwantsin bala'in tsiyar da yake littafin hadisi nake ta wannan kumfar bakin cewa me ya jawo wannan kwantsin bala'in da yake littafin hadisi me ya jawo shi shine wannan to ni ita ce fitina ta yanzu ta haka mutane su gane tatsuniyoyi aka zuba musu a sa man jagara a yashe su a yi waje da su wannan shi ne gaskiyar magana fi da awati kadin isbin billah wannan cewa salafawa maha intani cikin da'awar su kudiri